Ka danna subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawa. Hajiya Nafisa. Zari suna fa. Oke, Hajara, fara bayanin dalilin ki zuwa nan. Cikin girmama ka da kuma bin umarninka. Ina sauraron ki. Da farko dai na kawo ƙarar yayata ne. Oke, ina jin ki. Akwai 'yan ubanci da kuma wata ƙullaliya a ƙasa. A'a, dakata. Nemi guri ki zauna. Hajara, ci gaba da bayani, ina sauraron ki. Ta ya wacce ta zo jiya, ta zo yau kuma. Dakata. Zari suna fa. Wani me yake faruwa ne tsakaninki da 'yar uwan nan taki? Ba yanzu ne wannan matsalar ta soma ba. Oke, na fahimta. Ci gaba da bayani. Hajiya Nafisa zamanta a cikin wannan ma'aikata ba shi da wani amfani. So kike a sauke ni daga mukamina? Ko kuma so kike a kore ni daga cikin wannan ma'aikatar? Saurara, abu abun a hankali. Menene dalilin ki na faɗar hakan? Ai iyaka binciken da ne. Yar uwata Nafisa tana faɗa da Umar Hashim. Waye kuma Umar Hashim? Wanda yake matsayin chief accountant na wannan babban ma'aikatar. Oke. Wannan abin da take faɗi kiyayya ce. Amma daga wani lokaci wannan abun ya fara? Tun daga ƙaramin ma'aikata har zuwa yanzu. Wato kina so ki haɗa ni da mahaifina. Matawalle, me za ka ce akan wannan ƙorafin da Hajar ta shigar? Mada office. Oke. Duk ƙarya take min. Kamar ya? Saboda ka san wannan halin ba halina bane ba. Matawalle, ya kamata. Mada office.